إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله زام الدورة أكن درسنا تفسير القرآن من جرما أتكن سورة الزمر karatun mu na jiya mun kwana karshen aya ta 23 daga fadin Allah madaukakin sarki Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum fatun wadanda suka yi imani da Allah Allah yace fatun su tsikar jikin su yakan tashi lokacin da suka saurari wannan littafi na alqur'ani sauraron alqur'ani fahimtar alqur'ani jin maganan Allah yakan kada zuciyar wanda yayi imani da Allah thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah Allah yace sannan sai fatan su yi laushi zukatan sai su yi tafshi zuwa ga ambaton Allah Allah yace zalika hudallahi ya hadibihi man yasha wannan shari'a ce ta Allah da Allah ke arzikin sa ga wanda ya so daga cikin bayi zalika hudallahi ya hadibihi man yasha shari'a ce ta Allah da Allah ke shiryas da wanda ya ga dama daga cikin bayi da shi Allah ya shiryas da mu wa man yudlilillahu fama lahu min had Allah ce duk wanda Allah ya batar da shi bai da mai shiryas da shi Allah ya shiryas da mu to yau zamu tashi a farkon aya ta 24 Allah ya mana jagora to sai Allah ya ce نعم تجب كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون الله مدوكين سركيتي أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة yanzu wanda yake karewa da fiskarsa mummunar azaba na ranar alkiyama Allah yace yayi daidai da wanda yake cikin aminci a ranar alkiyama sa daidai ta afa man yattaki bi wajhihi su al azabi yawmil qiyama yanzu wanda yake kare duk wani mummunan azaba da fiskarsa a ranar alkiyama Allah ya ce zai zam daya da wanda yake cikin aminci. Allah ya tsare mu da azaba. Idan mutum ya zama dan wuta Allah ya tsare mu. Dauri ake mishi ta kowane sashi a jikinsa. Shine ma'anan kuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku thumma aljahima salluhu thumma fi
في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه. الله زي تي خذوه فقلوه كما شي كدوري شي دوري اكي ما دان وته تا كوته فسكا دوري. إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الألقام فهم مطمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا. الله أكبر. ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا. Allah yace mun sanya a cikin wuyoyinsu. Allah yace maremare hankop hankop na dauri akan dauri mutum hannayensa akan sa mishi chain a dauri sai a hada da wuyan shi sai a sarkafe shine inna ja'alna fi anaqihim aglalan. Allah yace mun sanya kukumai a hannayensu mun sarkafe wuyansu. Ai waɗansu ƙasashe zaka ga idan an tashi daure mai laifi zaka ga cin din har wuyansa ake sarkafa mishi. Haka ake daure dan wuta. To idan aka ma dan wuta wannan dauri an daure hannayensa an daure kafafunsa an daure wuyansa duddukan da mala'ika zai kai mishi da fiska yake tarewa. Kasan a duniya duddukan da za a kai dan adam fiska yake fara tarewa ko adda aka kawo mai sara zai tare kansa. To a lahira duddukan da za a kai mutum shi kuma da kai zai je tare. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. أغلال في أعناقهم. الله يتي كوكومي سرقوكي. الله يتي زامو دوري هنا ينسو دويو ينسو أتشكي. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل دكوما سرقوكي يسحبون أنا جنسو في الحميم أتكين تبششروا ثم في النار يسجرون سنن أجي أببكاسو أتشكي موتا. تو أموتا تقوة تفسكا ينا دوري ta kowani gefe yana daure bashi da saken da zai iya daga hannunsa to kuma dukansa za a to duk inda aka kawo bugu sai sa fiskansa sai tare bugu duk inda aka kawo bugu sai sa fiskansa sai tare bugu. Allah sai yace afa man yattaki biwajhihi su al'azabi yawmal qiyama. Yanzu wadda yake kare mummunar azabar da ake mishi ranar alkiyama da fiskarsa. Allah yace shine mafi alkhairi amman huwa aminun yawmal qiyama ko wanda yake cikin aminci. Jama'a mun fahimta? To duk inda kaje ana maka maganar wa'azi wannan abun Allah shi yake kare ka daga shi. Kamar ka ga yaro ne iyaye sun tsaya yayi karatu amai fada yayi karatu amai fada yayi karatu wani dukan ne zai zo nan gaba idan baka yi karatun ba dukan ba zai taru ba. Duk wahalan karatun rashin karatun wahalansa yafi wahalan karatu. Duk yadda kaga karatu na da wahala kin yin karatun wahalan da zai biyo bayan sa yafi wahalan yin karatun. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce afa man yattaki biwajhihi su al'azabi yawmal qiyama wa qila lizalimina dhuqu ma kuntum taksibun. Allah ya ce sai a ce ma azzalimai ku dandani abinda kuka kasance kuna aikatawa. Kadzaba alladhina min qablihim. Allah ya ce waɗanda suka gabace su sun karyata. Mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sun karyata.
mutanen annabi Hud alaihi salatu wassalam sun kariyata, mutanen annabi Salihu sun kariyata, mutanen annabi Shu'aibu sun kariyata, mutanen annabi Lut sun kariyata, ashabul aika sun kariyata, wadanda suka biyo bayan su sun kariyata. Fa atahumul azabu min haythu la yashurun, Allah ce sai azabar ta zo musu ta inda basu taba tsammani, ta inda basu taba tsammani. Kwatsam kawai sai su ga al'amarin Allah ya taso musu. Allah ya ce to waɗanda suka gabace ku ga irin abun da suka yi, ga kuma yadda Allah ya zakke musu. Azabar Allah ta zo musu ta inda basu yi tsammani ba. Wannan ai jan kunne ne gare mu, haka ne ko ba haka ba? Ai ba labari bane kawai, jan kunne ne da gargadi. Kabi Allah kai abin da ya dace. Waɗanda suka gabace ka sun yi abin da suke so na son zuciya, sannan abin ya zame musu bacin zuciya. Allah ya ce to kai ka dauki wa'azi kafin naka kai ma ya wuce. Yanzu Allah ba yana mana maganan wanda suka wuce ba ne? Kadzaba alladhina min qablihim, waɗanda suka gabaci mutanenka Allah ya ce sun ƙaryata. Wata rana haka Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya tashi yana wa'azi wa mutanansa, yana tuna musu karfa ku bari, karfa ku bari. Kaumi yace ya ko mutane na la yajrimannakum shikaqi, kar saba mini ya dauke ku, tunda ba ku sona muku wa'azi, kun tsane ni. Yace karfa wannan abun ya dauke hankalin ku, an yusibakum mislu ma asaba qauma nuhin, har irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu yanzu ya same ku, au qauma hudin, ko irin abin da ya samu mutanen annabi Hudu ya zo ya same ku, au qaumu Salih, ko irin abin da ya samu mutanen annabi Salihu ya same ku. Wa ma qaumu Lutin minkum biba'id, mutanen annabi Lut ba su da nisa da ku, ba ku ga yadda Allah ya musu ba? To a lokacin annabi Shu'aibu yana ma mutanensa wa'azi ne cewa karfa ku saki har abin da ya samu waɗancan ya zo ya same ku. To mu kuma yau ga Qur'ani yana ce mana kar ku saki abin da ya samu mutanen annabi Shu'aibu ya same ku. Ga annabi Shu'aibun a tsaye yana ma mutanensa wa'azi, ga annabi Shu'aibu yanzu Qur'ani ya ce mana shi ma ya wuce. Ka zan me daukan izna, ka zan me wa astuwa, ka zan me wa astuwa, kar ka bari kai azam ana misali da kai, amma ka misali da wasu. Kar ka zam kai ma ka zama abin wa'azi ma wasu, kai kokari ka zam abin wa'azi ta bangaren alkhairi. Allah ya ce fa adhaqahumullahu alkhizya fil hayatid dunya, fa adhaqahumullahu alkhizya fil hayatid dunya wa la'adhabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Fa adhaqahumullahu alkhizya fil hayatid dunya, Allah sai ya dandana musu kaskanci da walakanci a rayuwar duniya. Domin dama abu na farko da mutum zai fara dauka kenan, daga inda kace ba za ka bi dokan Allah ba, to abinda zai fara lazimtanka shine kaskanci da walakanci. Kaskanci da walakanci ba dama. Allah ya kifir kai kima, bayan kuma ka ji ka bi shi. Jama'a mun fahimta? In dai baka bi Allah ba, in duk duniya da su bi ka a baya suna yallaƙoi, in baka gane yaran ba, kai sai ka ɗauka kai ne yallaƙoi, baka san kujeran da kake kan ne yallaƙon ba, ko kuɗin da kake da shi shi ne yallaƙon. Amma a cikin masu bin kan wani ma kana barin gun zai zage ka, saboda baka da kima, baka da mutunci. Bayi ma kallon mutumin arziki, za ka yi mutunci ne kawai in ka bi Allah. In ka bi Allah kuma mutum ko bayi son ka, dole ka mai kwarji. Ko bayi son ka. In ka kika bi Allah kuma, in ka kika bi Allah kuma, ba yadda za a yi bayin Allah kuma ka yi kima abinsu. Allah ya ce
فأذاقهم الله الكزي في الحياة الدنيا الله سيدنا مسو كسكنشي دولا كنشي أرى يور دنيا ولا أذاب الآخرة أكبر الله يتو أذاب الآخرة كما إتتشي ما في جرمان الدنيا سو من تبين الدنيا سو من تبين دك سو أبو جهل دك كيجي سو أبو لهب دك كيجي سو أتبا دك كيجي mutane ne masu daraja a makka mutane ne masu daraja a cikin larabawa fada da gaskiya da suka yi zubar da mutuncin su wanda suka karbi musuluncin kuma suka yi aiki da musuluncin sai ya ja musu kima jama'a mun fahimta Allah sai ya dandana musu kaskanci da walakanci a nan rayuwar duniya wala azabul akhirati akbar Allah ce kuma lallai azabul lahira ita ce mafi girma laukanu ya alamun Allah ce inda sun sani Allah ce da sun bi addini saudaka Allah ya samu gaci to sai Allah ya ce wala qad barabna Allah yace wa laqad darabana lin-nasi fi hadha al-Qur'ani hakika mun buga wa mutane a cikin wannan al-Qur'ani min kulli mathalin kowani misali jama'a mun fahimta na'am Allah yace cikin wannan Qur'ani mun buga wa mutane kowani irin misali duk abinda rayuwar dan adam take bukata Allah sai da ya buga mutum misali akai da kuma yadda zai tafiya a cikin haske wa laqad darabana lin-nasi fi hadha al-qur'ani Allah yace hakika mun buga wa mutane misalsalu a cikin wannan al-qur'ani min kulli mathalin daga kowani irin misali la'allakum yatadhakkarun Allah ce don su wa asta سورة الكهف كما يقول ولقد صرفنا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا الله يقول ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل الله يقول مني مثال دكي دكي a cikin alqur'ani nan ga mutane wa kana al-insanu akthar shay'in jadala Allah ya ce dan adam yana da son rigima da musu ne kawai amma duk abin da ya kamata a nusar da shi an nusar da shi shi yasa rayuwarka ba za ka more ta ba idan ba ka rike qur'ani kana tadabburin qur'ani in dai zaka karanta alqur'ani kana lura da sakonnin da Allah ya saukar a qur'ani dole rayuwarka za ta inganta jama'a mun fahimta duk abinda rayuwar dan adam take bukata duk abinda rayuwar dan adam take bukata Allah sai da ya buga misali a cikin alqur'ani idan rashin lafiya ne sai dauko maka misalin annabi ayyub alaihi salatu wassalam abaka labari shi tsabar jinya sai da duk abinda ya mallaka a duniya ya kare ƴaƴansa suka halaka baki daya kafin kuma Allah ya zo ya bashi lafiya idan shirye gadar zare ne sai a baka labarin annabi yusuf alaihi salatu wassalam duk abinda rayuwa take bukata duk abinda rayuwa take bukata duk abinda rayuwarka take bukata alqur'ani ya zo da shi duk abinda rayuwarka take bukata alqur'ani ya zo da shi idan mutum marwaci Allah sai ce inna balawnahum kama balawna bari ka ji labarin wadansu marwata ashabul jannati idh aqsamu la yasrimunna Allah yace inna balawnahum mun jarrabi mutanen makka
كما بلونا أصحاب الجنة كما يد مك جربتي متنين دسكي دقونن إذ أقسم لو كتين دسك يرنسوا دا الله لا يسري منا حمص بهن زاس جرب قونن سد أسوس سبا سبوا دباس سد بكاتر وني تلكا يجي إن ذا أي جربي ودان سما لمن تفسيري سكتي ما هي فينسو متمين كريكي نه متمين أزكي يكن أمبانر دا تلكا وا دنومن سد دوكيسا سوسنا قدام ونن دوكير سيسو kace to kowa magana ya kare kar wani ya sake taka inda suke sai Allah ya ce wannan shirin tafiya gonan Allah ya ce ko insha Allah ba su ce ba lokacin da suka yi wannan mummunan nufi na hana abinda suka mallaka da abincinsu matalakawan garin su Allah ya ce fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun Allah sai saukar da wata annoba sai ta lalata gonan gaba daya fa asbahat kasalim Allah ya ce kai ka ce wuta ne cinye gonan ya kone tai bakikkir sai Allah ya ce fatanadu musbihin sai suka kirayi junan su da asusuba ari ru'a ala harfikum in anigdu ala harfikum in kuntum sarimin ayisa mako ayi gona aje ayi girbi indai ana so a fidda amfani lami lafiya anigdu ala harfikum in kuntum sarimin indai za ayi girbin ba fashi to a badda kafa fandalaku wa hum yatakafatun Allah ce sai suka nufi gonan suna magana kasa kasa in an zo za a wuce tsakanin gida da gida sai a ce a sassauta murya kar su ji ما زامو وجي الله يدخلن هل يوم عليكم مسكين كما كوا يا جاكون ان دان uwansa kar wani ya gayyato mana wani miskini ko talaka yazo gonan nan wagadau ala hardin qadirin suka yi sammako da wannan mummunan nufin domin su zartar da shi falamma ra'uha lokacin da suka iso gonan falamma ra'auha sai suka ga gona a kone kalu sai suka ce inna ladallun suka ce mun bata hanya ne ba nan bane wani daga cikin su dama akwai dama dama sai ce bal nahnu mahrumun an haramta mana amfanin ne tunda mun nemi mu haramtawa bayin Allah to mu ma Allah ya hana mana ne kaji alquran kaji dike ai durruwan marwace kai ba taba ganin irin wannan ba in ba zai bayar ba yace ba zai bayar ba mana amma har da wani asusuba har da wani jan kunne to haka alqur'ani yake wani kuma Allah ya bada labarin sa mai kudi ne irin masu walakanta mutanen nan a suratul kafi wadrib lakum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn له ثمر كان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره انا اكثر منك مالا واعز نفرا الله يجي وضرب لكم مثل الرجلين الله يجي النبي صلى الله عليه وسلم كباس لاباري ودنسو ابوكي غدابيو ja'alna li ahadihima jannatayn Allah yace dayan mun mishi arziki mun bashi wadansu manyan gonaki guda biyu min anabin gonakin na inabi ne wa hafafnahuma binaqlin sai muka kewaye mishi gonan da dabinai waja'alna bainakum zar'a cikin gonan muka fitar mishi da dukkan dangin tsirrai akwai mangoro akwai ayaba akwai duk abinda rayuwa take bukata Allah yace muka bashi kiltal jannatayn Allah ya ce waɗannan gonaki biyu da muka ba mu wannan bawan Allah atat ukulha suna ba da abinci yadda ya kamata
ولم تزلم منه شيئا التي باس توي كومي با فري با أسارة وفجرنا كلالكما نهارا كما ودنن غونكي موهود إدن دون روا ينا أبقود روا أنا مورنغونا داني راني دامنا إنجا كناجي وكان له ثمر شيني غونا سيتي لصاحبه غونن أبو كنسا كومي تارسكي كوي ياي كوني فقال لصاحبه سيتي مشي أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا يتي واني نافكر فينك zan walakanta ka ko nawa zan kashe ina da dukiya wa a'azzu nafaran ina da jama'a zan sa a maka walakanci kun ji misalin su a Qur'ani na'am Karuna da kuke jin Karuna Karunan nan shi ma yana kudi ya fara walakanta mutanen Annabi Musa na'am inna karuna kana min qaumi musa karunan nan yana fa cikin jama'ar annabi musa ne da shi ake komai yana kudi fa baga alaihim sai fara taka mutane jama'a kun ji akwai kuma irin su sayyidina abubakar su kuma an tara kudin jama'a ne suke cin kudi shi ma Allah ya bada labarin sa a suratul layli wasa yujannabu hal atqa magana ne akan wuta da azabar wuta sai yace za a nesantar da masu tsoron Allah su ba za su shiga wuta ba kamar wani ne yace Allah su waye sai yace allazi yu'ti malahu yatazakka wanda ke diban dukiyarsa yana taimakon jama'a don ya tsarkake kansa wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza kuma ba biki yake yi ba ba wani ne ya mishi ba balle ya rama illabtiga a wacce rabbihil a'ala ko kawai yana neman fiskar ubangijinsa ne wala saufa yarda Allah ce kuma damu bashi sai ya gamsu malaman tafsiri suka ce sayyidina abubakar ne kun ga ga masu walakanta mutane ga masu daukan kudin su ba wa mutane to alqur'ani kenan kowani misali kake so in mutum maras arziki ne sai a kawo maka wanda in kai an maka albashi baka isa kai rashin arzikin sa jama'a mun fahimta idan da dan arziki da da zai bi iyaye sau da kafa Allah sai ba mu labarin Annabi Isma'il falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati ish'al ma tu'mar satajidni insha Allah min as-sabirin salam lamma balaga ma'ahu sa'aya lokacin da annabi isma'il ya kai duk wani aiki da annabi ibrahim zai yi zirga zirgansa za su yi tare da shi domin ya girma bai samu aikuwa ba lokacin annabi isma'il bai wuce irin shekara 12 nan ba qala ya bunayya sai ya ce mishi ya dana inni ara fil manami na gani a cikin bacci na na gani a mafarki mu kuma annabawa mafarkin mu gaskiya ne anni azbahuka ina yankaka amma umurni in yankaka fanzur madha tara
kaje kai shawara me ka gani qala ya abati yace ya baba if al mat umar zartas da abinda ubangijin kai baka umar satajiduni insha Allah minas sabirin zaka same ni cikin masu hakuri dai maka biyayya falamma aslama Allah yace lokacin da su biyun suka sallama dan ya sallama a yanka shi uban ya sallama zai yanka shi watallahu lil jabin ya kifar da shi akan goshin sa wana da yana ku anya Ibrahim Allah ke sai muka kira shi muka ce ya Ibrahim kad saddaqta ru'ya ka gaskata mafarki inna kadhalika najzil muslimin haka nan muke saka wa mutane masu kyauta ka kun ji ko to da in kuma kangarar ne shi kuma Allah sai ba mu labarin dan annabi du wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali annabi nuhu alaihi salatu wassalam yayi dan na daga cikin masu warware da awar har Allah ya aiko da ambaliyar tufani aka shiga jirgi ana tafiya sai ya hangi dan sa wahiya tajribihim fi mawjin tana gudana da annabi nuhu da wanda suka yi imani a cikin igiyar ruwa wanada nuhu ibnahu annabi nuhu sai kira dan sa ya bunayya yace ya dana irkab ma'ana kazo hau jirgin nan mu tafi tare da kai wala takum ma al kafirin karka zauna tare da kafire kala sai ce baban sa'awi ila jabalin yasimuni min al ma yace bazan shiga ba dan je nemi wani dutse in fake zai kare ni daga ruwa kala la asima al yawma min amri allah baban yace mishi ba abinda zai iya kare ka daga wannan ruwan ba abinda zai kare ka daga al'amarin Allah illa man rahima rabbi sai wanda ubangiji ya ji kansa shine wanda ya shiga cikin jirgin suna magana wahala bainakum al mawj sai igiyar ruwa ya tumbatsa sai ya shiga tsakanin annabi nuhu dan sa fa kana min al mukarrakin sai ya zama daga cikin wadanda aka nutsar da su kuna ji idan mata matar kwarai a karkashin mutumin banza ne Asiya matan Fir'aun idan misali ne na matar arziki da la'annan miji to ga misalin Fir'auna da Asiya idan misali ne na mutumin arziki shi kuma da la'annaniyar mata annabi Nuhu da annabi Ludu da matan su annabi lut alaihi salatu wasalam suka bi matan sun kisubi suna daga cikin wanda ake yakar mazajen su da su wa daraba allahu mathalan lil ladina kafaru allah ya buga misali wa kafire imra'atu nuhin wa imra'atu lut da matar annabi nuhu da matar annabi lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain wadannan matan biyun suna karkashin auren bayin musalihai guda biyu fa khanatahuma sai suka ci amanar mazajen suka kafirce ma Allah suka yaki da awa da manzancin da mazajen suka zo dashi falam yugniya anhuma min Allah shay'a sai zamzaman su a karkashin manzanni bai amfanar da su komai ba wa qila dakulan nar ma'ad dakilin Allah yace musu ku shiga wuta tare da wadanda da su dawoma a wuta jama'a kuna ji a suratul baqara kuma Allah ya bada labarin talaka putuk Allah ya bashi mulki akan masu kudi wa qala lahum nabiyyuhum inna Allah qad ba'atha lakum talut malika qalu anna yakunu lahu
أحب أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. لوكتن بنو إسرائيل nemi a sa musu shugaba jagora da zai jagorance su annabi sai ya ce musu inna allaha qad ba'asa lakum taluta malika taluta ne shi kuma ba dala su kuma millionaires ne inna allaha qad ba'asa lakum taluta malika qalu sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina tayaya zai mulke mu wa nahnu ahqqu bil mulki bayan mu muka dace da mulki walam yu'ta sa'atan min al-mal bai da kudi ya zai shugabance mu Allah ya ce shine dai shugaban akwai wanda ya sai cire shi akwai kuma misalin mai mulkin da yace zai kashe mai wa'azi wa qala fir'aunu daruni aqtul musa وقال فرعون فرعون يتي ذروني اقتل موسى وليد ربك برني ان كشي موسى يكرا اوبنجينسا تو شي القران هكا يكي دوك تا اند كديبو اكوي مسلسل الله يتي ولقد ضربنا للناس في هذا القران من كل مثل الله يتي من بغا ومتاني كوني مثالي اتشكين القران mun buga wa mutane kowane irin misali a cikin alqur'ani can kuma suratul a'raf misalin wani malami dan duniya watu alayhi ayatina fansakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin wa law shi'na rafa'nahu biha walakinnahu akhrada ila al-ardi wattaba'a Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina Allah ya ce ka basu labarin wannan malami da muka bashi ayoyin mu Allah da kansa ya ce na bashi karatu fansalakha minha sai ya tuku daga cikin karatu fa atba'ahu ash-shaytanu ay fa adrakahu ash-shaytanu Allah ya ce shaydan sai ya attacking ɗinsa fa kana min al-gawin sai gashi a cikin halaka walau shi'ina Allah yace inda mun so la rafa'nahu biha da mun daga darajarsa da wannan ilimi walakinnahu akhlada ila al-ardi ay mala warakana ila dunya Allah yace sai muka gane wannan malamin dan duniya ne kawai da musu wattaba hawahu dabdabin son zuciya jama'a mun fahimta to alqur'ani haka yake kowani bangare Allah ya buga mana misali kowani bangare Allah ya buga mana misali duk abinda rayuwar mutum take da bukata Allah sai da ya haska mutum idan mutumin banza ne duk layin da ka dauka na iskanci duk layin da ka dauka Allah zai buga maka misalin waɗanda suka bi wannan layin kamar shekara dubu kaza sai ya gaya maka yadda suka gaya idan layi na da'a ne na mutunci ne sai ya gaya ma wadda suka bi layin dubban shekaru da kuma ƙarshen su kai ka isa ka canza tsarin Allah ne baka isa ba baka isa ka canza tsarin Allah ba shi yasa wurare da yawa a cikin alqur'ani Allah sai ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim Allah zai ce ba da su yawo a bayan kasa su ga yadda karshen waɗanda suka gabace su ya kare ba ai wannan ya ishe ka abin wa'azi tunda layin akwai wadda suka gabace ka a layin akwai in kana so ka gane hanyar yaya take ka dube su mana layin da kake kan waɗansu har sun yi rita akwai misali ko babu akwai in kana so ka dauki izina shikenan ka kalli wadda suka gabace ka
hanyar kwarai ce ko hanyar sharri ce kowace Allah ya buga misali akai shi yasa duk wanda zai yi riko da alqur'ani da sunna zai yi tafiya ne a haske zai yi tafiya ne a haske duk inda yasa kafansa zai ga inda yasa kafansa jama'a muna fahimta to wannan ya ishi bayi izna kowace gaba Allah sai dai buga misali akan kowace gaba Allah sai dai buga misali akan saboda rayuwar bayi ta inganta rayuwar bayi ta kyautata su yi tafiya a haske na musulunci su yi tafiya bisa haske na imani turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to amma duk lokacin da mutum yayi watsi da alqur'ani to rayuwar sai ta dami mana sai ta dami saboda ba hasken da zai haska mishi ba hasken da zai yi tafiya a ciki aw man kana maita aw man kana maitan yanzu wanda ya kasance matacce fa ahyaynahu muka rayas da shi da musulunci da imani waj'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi muka sanya mishi wani haske da zai yi tafiya cikin mutane a cikin wannan hasken da wannan hasken kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha Allah yace yayi dai da wanda yake tafiya a duhu bai san yaushe zai fita ba aw man kana maitan kafin mutun ya samu musulunci Allah ya ce a mace ki fa ahyaynahu sai muka rayas da shi da musulunci da imani musulunci shine rayuwa daga lokacin da ka ajiye musulunci a gefe to da ka saki komawa ruwa ne muka sanya mai haske da zai dinga tafiya da shi a cikin mutane shine alqur'ani da sunna alqur'ani da sunna to haka ubangiji ya buga dukkan irin waɗannan misalsalu a cikin alqur'ani Allah yace wa laqad darabana lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin sai yace la'allakum yatadhakkarun dan suwa astu jama'a kuna fahimta qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin Allah yace kuma alqur'ani littafi ne balarabi ghayra dhi iwajin wadda ba wani kwana a cikin sa amike yake sambal duk hanyar da ka dauki alqur'ani to sai ta kai ka zuwa tudun mansira haka alqur'ani yake qur'anan arabiyyan alqur'ani abin karantawa ne Allah ya ce balarabi ghayra dhi iwajin bayi da karkata ba za a karanta ayoyi biyu uku shafi biyu uku izu biyu uku to a ce a dan nan ya kamata a zauna a tattauna Allah ya ce ba duk abinda ka gani mai kakkiyar hanya ce shi yasa da yazo jintina makansa yace alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja Allah yace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wanda ya saukar wa bawansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan littafi na alqur'ani wa lam yaj'al lahu iwajan Allah ya bi sanya shi zam da kwane-kwane a cikin sa ba karkata ba bugewa wai ka bi qur'ani a'a in ka bi qur'ani sambal zaka tafi in ka bi alqur'ani amike zaka tafi karkata ba zaka karkace ba banda alqur'ani akwai abin da in ka bi ba zaka karkace rahama ta Allah yasa ya saukar mana da alqur'ani qur'anan arabiyyan Allah yake littafi ne balarabi ghayra dhi iwajin wanda babu karkata a cikin sa duk inda alqur'ani yace abi nan ne wajen bi
ba a kuma taba samun wanda yabi alqur'ani ya tabe ba ba a taba ba ba wannan record din ba ba a kuma taba samun wanda yake qur'ani kuma ya tafi zuwa ga tudun mun tsira to duka wannan ubangiji yana rarrashin zuciyarka ne ka fahimci cewa shiriyar da aka saukar maka an saukar da ita ne don kai don amfanin domin kai tafiya a cikin haske ba wani abu da zaka rike kai tafiya a cikin haske da alkhairi idan ba alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba Allah ya ce qur'anan arabiyan ghayra dhi iwajin la'allakum yattaqun Allah ce don bayi su zama masu takawa ma'ana masu tsoron Allah masu kiyaye dokokin Allah so zan masu biyayya wa Allah biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jama'a mun fahimci wadannan ayoyi ko Allah ya bamu misalsalu ta kowani gefe kuma misalin akwai abin da kaga ya saba babu in kana so kuma ka more rayuwa kowace gaba yadda muka ambata kai ta daukan misalsalu daya bayan daya duk abin da ya shafe ka a rayuwa kuma qur'ani ka dauko misali kuma qur'ani ka dauko misali zaka ga misalin ya maka jagoranci zuwa ga mafita wallahi duniya da lahira duniya da lahira ya maka jagoranci zuwa ga mafita duniya da lahira Allah ya samu dace. Amin. To jama'a sai mu kwana a nan. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.